Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake saduwa da ku a wannan tasha tamu mai albarka, inda muke gabatar muku da shirye-shiryenmu ciki kuwa har labarin wasanni a takaice, wanda ni AB Haidar na shirya kuma zan gabatar. A labaran namu ne za ku ji cewa a hukumance Barcelona ta tuntubi dan wasa Dembele da wakilansa don sabunta kwantiraginsa a kulab din na Barcelona. Mesut Ozil ya buƙaci a soke kwantiraginsa da ya riga ya rattaba wa hannu a Istanbul, inda ya bayyana cewa ya buƙaci a soke wannan kwantiragin nasa saboda yana tunanin zai aje gaba ɗaya taka leda a wasan ƙwallo a duniya. An baiwa Manchester United damar ɗaukar ɗan wasa Yannick Carrasco a matsayin aro wanda zai mai gurbin Christian Eriksen wanda ya samu rauni. Fabrizio Romano ya bayyana cewa an sabunta kwantiragin ɗan wasa Karim Benzema, inda ɗan wasan zai ci gaba da taka leda a club na Real Madrid har zuwa ƙarshen shekara ta 2024. Chelsea ta shirya siyan ɗan wasan nan na ƙasar Brazil wato Neymar, wanda yanzu haka yake taka leda a ƙungiyar wasa ta PSG. A jiya Laraba ne kwamitin gudanarwa na Chelsea ya yi wata ganawar sirri da mamallakin club ɗin na PSG wato Nasser Al-Khelaifi, inda Chelsea ta bayyana cewa a shirye take ta sayi ɗan wasan akan kuɗi euro miliyan 60. A hukumance Saudiya za ta karɓi bakuncin gasar cin kofin duniya na ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa ta shekarar 2023. Ɗan wasan bayan Mexico Julian Araujo zai kammala komawa Barcelona a yau Alhamis. Ɗan wasan zai kammala rattaba hannu a kwantiragin nasa wanda zai yi a Barcelona a yau Alhamis. Kwantiragin nasa zai ƙare ne a shekara ta 2026 kamar yadda Barcelona ta wallafa a shafinta. Ku ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha tamu mai suna ASD TV domin samun shirye-shiryenmu masu faɗakarwa, ilmantarwa, nishaɗantarwa, haɗe da labarin wasannin ƙwallon ƙafa a takaice. Idan zuwan ku ne na farko a wannan tasha tamu, ku daure ku danna alamar subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa. Mun gode. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.